ya bar tashin hankali ba abin da nake so ka kana ji mu je ka same ta ku daidaita kada ka ce zaka da kafa domin yin hakan zai ba abokin karawa ka dama mu je kuma wai yaushe kamata mu fara wata sana'ar ne to mun yi magana da dillalin gidaje yace mu in bari zai bincika mu to ina nan dai ina sauraron sa har yanzu ban ji daga gare shi ba domin ya ce zai nima mana cikin jama'a ne to shikenan Allah ya sa mu dace amin wane ne sai ma da soyayya a wajen gidaje to kuma ba yaran nan bane mai wannan suna je ka ce tana zuwa sai ki tashi ki je ki saurare shi ina ga tun ranar da ya aiko mana da kuɗin nan sai fa yau ne zai iya zo ko to da Allah ki masa godiya kuɗin nan kin ji ce muna godiya da kyau tashi maza ki ji sanni da dawowa yauwa sarauniya a ni ba sarauniya bace ka dawo lafiya lafiya kala wallahi hope na same ki lafiya ba sosai ba me faru kwana biyun nan ciwon ciki ya dame ni yanzu ma ban gama dawowa daidai ba ya salam Allah ubangiji ya baki lafiya amin na gode ni da umma muna godiya akan abubuwan da kai mana Allah ya saka da alkhairi kada ki gode mu ba abin da bazan iya akan ki na gode kwarai da gaske ni wai ina Bello ne ho Bello sun ma'aikaci ne ba koyaushe ake samun raken shi ba okay shi yasa na ganka da wannan ba sunana wannan ba sunana Kabiru tun ranar da na fara ganin ku tare da shi ban sake ganin shi ba sai yau kin san yanayin aikin duk daya ne aikin yakan iya tura ka ko ina kamar yanda baya nan ni ma bana nan wallahi shine muka dawo at the same time amma sharadi ba sunana wannan ba sunana Kabiru to shikenan Kabiru ina fata dai kamar yadda Bello yake bashi da yawan magana haka kake kai ma amma ku Bello domin ni bana shiga abin da babu ma'ana to shikenan ba damuwa da muko ha ga ya maka kudi suna yin illa mu tafi kawai ya ran ka ce haka ka je ka same ta ka ce kana son magana da ita kana nufin bar san ciwon na zo in yi magana da ita wuri me zan je in ga miki ai ya kamata ta san ciwon ka dauki ta da daraja bai kamata ka tafi ka nuna kamar baka damu da ita ba fahimta nuna karrar bata ra'ayina me zan yi ni ban ga wani karrar bata ra'ayin ka ba ka je ka same ta ka ce kana son magana da ita na tabbata za ta zo idiya wani matakin karatu kike ne yanzu na gama secondary result nake jira ke ya yi kyau sosai yanzu za a ci gaba ko kuma jami'a ne ko kuma aure ne jami'a that's very good gaskiya to ne alƙawari zan ɗauki nayin karatun ki gaba ɗaya komai fa ka ce warai kuwa ai ba zai yiwu ka ɗauki komai na ka ɗora wa kanka ba me yasa to ina son magana da ke Sumayya Sumayya ba matsala amma haƙƙi tuna ranar da muka fara haɗuwa da ke daga yau babu ke babu ƙara sauraron Mahmud idan kuma kika kuma ku Allah ya isa tsakanina da ke ban yafe miki Sumayya
Sumayya, lafiya kike zubar da hawaye? Ba abin da ya shafe ka bane. Sumayya, Sumayya. Abokina, akwai matsala. Ka rabu da Sumayyan nan.